kuwa kun yi dogon nazari kafin ku kawo kanku nan wajen? Ba iya mu kaɗai ba ne mutanen da muke da muradin sheke ka ba. Muna da tarin yawa. Da dama kuma mun samu. Da iya samun dama kawai zai iya ba maki daman kashe ni. Da tuntuni na daɗe da mutuwa saboda dabunnan ku sun samu wannan damar. Ka sani na rantse a wannan gabar ba ka tafi tsallake wannan tarkon ba. Ka san kuwa mu suwaye? Wa ya gaya muku ina da lokacin batawa har ma na san hamagawa irin ku. Amma tun da haka ne bai zai hana fara kafta wasan.